bai gaida Ali ne ita ce tana soki dukan ku wallahi dukan ki tana so sada dinan ba sada daga haka ran na shi kurce kuma an ce dinan ba sada Allah shiru da gani shiga harkar ki fa shiga kana ki ina da ni wala wannan ba wuri wasa ba ni ne ewa masa da Allah ka kuma ta dai ku dai mana sosai zamaniya dai na shiga mana da bari mana zamaniya comedy ko za ku da Allah ku daina alama karar kariya ne tana yi tu san yayi da Allah watsa da Allah dan yarba kai ka zo kana Allah mun ce to yi musu abin da za su gane ka kore ba yara dole ku yi rawa